Ikara 24 TV gidan nishadi. Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Ya ne fadnis. How today ya wallahi ina so gobe zan shiga Abuja ne ba. Hawa wallahi Allah ka san an tura mun wata miliyan ɗaya kuma account dina ya samu matsala kuma dole sai na je na gyara. To dama mun taɓa zuwa ba sai mun je raka ka. Kai ya zaka je ne ko ba zaka ba kai fa. To a ya za a je. Kawai gobe mu ma kira abokina a waya shi kai mu. To ai ne ko kaga matsalar da za a samu ni da budurwata nake so ba mu je ya za a yi. To ni ba sai shiga wasu wayannan din kawai a sa su ablan list. Wa mutumin nawa Allah ya biya amana ta kenan Allah ya biya za a sa ku a forget kenan mutum sai ni abokin da isa da gaban mota kai kuma da kai da bebin ka ba sai mu sa gaba Allah ya biya mu rula fito don uban ka wallahi ba gida ya ba ko multipurpose kai ja'iri kana burge ni shine dalili kawai hotel ne ko hotel ne fa kai wannan irin doki to ai shi to mu je kawai to mu je mu taka bari mu je mu dawo lafiya aha bari mu dawo za mu je mun dawo za mu je kun wata yarinya zo mu je Ikara 24 TV gidan nishadi. Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.